Yawa ke bi shekara 13 da ta wuce ina ka shiga ne? Shekara ta 13 a tasha nake kwana. To. Gaskiya. Okay, a wani guri kake kwana? Kwana a kwata. Yaro ne. Wani irin abu kake sha kenan har kake kwana a kwata? In sha giya kirat 10. To. Yanzu da kake kwana a kwata wa zai rinka baka abincin da zaka ci? Sai dai in kwakule kwata in zuka. To ba da kana yin rawar solo ba? Tun ina yin solan da kaina sai da na da mu ne muka zama ogogin ni nake li. To amma mutanen yankin da ka bari suna zargin ka akan cewa kana sace musu agwaginsu da kajinsu. Bana sata. Wallahi ƙarya kake yi. A kyalin da shi. Me yasa naga kwanaki yan sanda sun kawo ka a karkare? A kakkarya zuwa akai na je na bugu an zo kaman in boko haram aka tattara da ni.